yawa ka tara je ka so min shinkafa da wake da miya a can da bibi sauri mutumina kwana biyu wallahi ya gani ina ta neman ka kwana biyu ban ganka ba duk ka sa kawo yan gari kai ne zan ce kawo yanzu idan na kai ne wallahi yanzu da zan je ni wancan in ka zama yanzu wani kida abubuwan ban san ina ma zan je samu kudin kamar yanzu na aika yaro yanzu je kawo na akwatin su okay a to ai ba ni da kai ai wallahi nake ai ka taimake ni yunwa nake ji nake amma yanzu zan je kawo abincin nan to shi kenan ba magana yanzu ga mashi ne ya kawo yawa daga zan zo same ka abin yaron nan na yana shi ne gaskiya yaron nan na wallahi Allah ko ka gani sai mu ci abin illallah wai kai wani kan bunga ne na ce maka so min abinci da nama amma sai ka biya kuɗin nama ai kai da hankali mana wannan ba aure ɗakin banza ne ba kai